shasha dai maganar aure da ke ce gwara ku ba Aisha. In kin manta zan yi tuna miki ba aimin fasha, kawai ki bar nan auren nan da ke ni ba zan yi ba. Kin ci amana ta ido na ni na ganki ba labari ba. Burina ka daina yanke hukunci abba shi ko kwararki, zargin da kake ka daina ni ba wanda yake ta haddi. Ni a can cikin zuciyata ka sani kai ɗaya nake muradi, in har babu kai a gefe na to ai ba zan rayu ba. Kuma kun rungume juna, Asali wannan kanina ne mun daɗe kafin magana. ai kun shiga ɗaki kun